innamal khamru wal maisir, ku sani cewa lalle giya, wal maisir da caca, wal ansab da kuma gumaka, wal azlam da kuma kibau da kuke yi, rijisun min amali shaitan, datti ne dukansu daga aikin shaitan ne. Fajtanibuhu, dan haka ku nisanci wannan dattin, la'allakum tuflihun, tabbat idan kuka yi haka za ku rabauta gobe alkiyama. Wannan aya tana nuna haramcin waɗannan ababen da aka zano. Na farko daga cikinsu shine giya. Giya ko shine duk wani abin da zai kawar da hankali da za a sha don nishaɗi da morewa. Wannan shine giya. Ina fata mun gane. Saɓanin wani abu da za a maka ko a shayar da kai ba don nishaɗi ba, don a maka wani aiki a cikin gangan jikinka. Wanda kaga shi wani nau'i ne da zai iya fidda maka hankali ya sa ka shiga cikin wani yanayi na daban. Wannan halal ne in bukata haka ta kama. Amma giya wadda aka haramta cewa a shata shine abin da za ka sha ya kawo maka da hankali saboda nishaɗi da morewa da holewa kawai. To wannan ita ce giya. Shanta haramun ne, kaɗankinta da diyawarta duka haramun ne. Duk yadda diyawar take sa maye, kaɗankinta ma haramun ne. Allah tsare mai kare. Dalilai da dama sun zo na hadisai da ke nuna haramcin giya da illata. Na farko, hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, hadisin Abdullahi ɗan Abbas. Qala Abdullahi ɗan Abbas ya ce, inna rajulan ahada li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rawiyata khamrin. Wani mutum ya ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama kyauta ta salkaggiya. Faƙala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce da shi, hal alimta anna Allah ta'ala qad harramaha. Shin ko ka san da cewa Allah madaukakin sarki haƙiƙan ya haramta ta? Qala la, sai ce a'a bin sani. Fasara insanan, sai mutanen ya nemi ɗaya daga cikin mutanen shi sai ya masa raɗa a cikin kunnensa. An gane ko? Faƙala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata gare shi yace da shi, bima sarartahu, me ka gaya masa, me ka masa raɗa da shi? Faƙala sai ce amartuhu bi bai'iha, inda ka ce an haramta shanta, na fore shi ne ya je ya saida ta. An gane ko? Faƙala innal ladhi harrama shurbaha harrama bai'aha. Sai annabi ya ce to lalle wannan da ya haramta shanta shine wa kenan Allah madaukakin sarki, to ya haramta saida ta. Shanta da saida ta duka haramun ne. Qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce fa fataha al-mazada hatta zahaba ma fiha. A wannan lokacin sai mutumin ya bude bakin wannan yake ce mata salka har sai da ya zubar da duk abin da ke cikin ta. Kaga shi wannan sami'na wa ata'na, mun ji mun yi da'a mun bi kenan. Ya zubar da ita gaba daya. Wanda ke nuna kaga haramun ne a yi sai da giya. Yadda shanta yake haramun, haka sai da ta ma haramun ne. Karka ce ni ba ni sha amma ina saidawa. Ka iya ka zamanto ka himuni ma sama da mai sha. Sau da kake kawo fasadi, kai ne markazi na kawo banna da lalaci a doron ƙasa. Don haka haramun ne shanta, haramun ne saida ta. Wannan shine dokar Allah da ya sabkar ma manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Ya haramta shanta a Alƙur'ani, ya haramta shanta a sunna, kuma ita ce dokar da Allah ya wajabta maka ku yi aiki da ita. Duk wata doka ko daga ina take, kowa ya faɗe ta, idan ta halatta muku shan giya ko saida ta, wannan doka ta ci karo da dokar Allah. Wanda ko ya yarda da wannan dokar, ya yarda cewa shan giya da saida ta halal ne har a ransa kamar yadda ƙasa ta halatta hakan, ya kafirta saboda ya yarda da halaccin abin da Allah ya haramta. Da haka Allah ya tsare mu. Muna ganin fitintunu da suke faruwa yanzu garin Agadas. Abin mamaki yanzu wasu da suka fito daga waje wanda ba 'yan gari ba, sun buɗe shaguna a fili suna sai da giya irin yadda ake sai da kayan abinci a bayyane. Wanda da daɗewa kwanan baya mutane suna shan giya suna sayanta, amma kusan a ɓoye ake sayanta.
ina fata an gane anan dai agaras sani na mun sani ba wasu jahohin na Nijar kamar Yamai ita can ai ummul khaba'is ne can amma nan agadas na san wuraren da ake sai da giya balma wani wurin shago ne cikakke sai a huda birgi sai ka zo daidai wannan birgin kai gare da mota ka ba shi kuɗi ta hudan ne ya turo ma da kake so ka sa cikin mota ka tafiya alal aƙalli ba a san mi ka saya ba in wurin ba giya kaɗai ake saidawa ba an fahimci an gane ko to amma yanzu fa ga shaguna ne irin shagunan abinci amma kuma giya ake saidawa a ciki kaga wannan matsala ce ba mu san abin da zai kai mu nan gaba saboda tun mutane na musu suna inkari suna ganin hakan bai kamata ba hakan bai dace ba ba daɗi dai a ce ga shagon giya a cikin unguwa ana saida shi irin yadda ake saida abinci a fili a bayyana duk wanda ya zo za a sayar masa tun suna ganin ba kyau har su ga cewa abin da ya lafa a zuciyarsu har nan gaba su rika tunanin to bari mu ma mu yi tun da ana samu a ciki haka abin da zai faru kenan in ba kiyaye da haka Allah ke shi mu shan giya haramun ne sai da ta ma haramun Imam Ahmad ya fitar da hadisi a cikin Musnad da Imam Tabarani fil Mu'jam da Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman an gane ko da isnadi ingantacce hadisin Abdullahi dan Abbas qala Abdullahi dan Abbas yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul naji manzo Allah tsira da mun ci Allah tabbata a garshe na cewa atani Jibril ya zo mini faqala ya Muhammad yace da ni ya Muhammad inna Allah azza wa jalla la'ana al-khamra lalle Allah madaukakin sarki ya tsine magiya ya haramta ta wa asiraha ya tsine ma mai tace ta yana huddo giyar mai yin ta kenan wa mu'tasiraha kuma ya tsine ma wanda ke so a masa shi bai ba amma sai ya kai a masa giya bi ma'ana ya haramun ne duka wa sharibaha Allah ya tsine ma mai shanta wa hamilaha Allah ya tsine ma mai dakwanta wal mahmulata ilaihi da wanda aka kawo magiya shi ma an tsine masa ko abinda aka doro giya aka kawo wa ba'iha da mai sai da giyar wa mubta'aha da mai saye wa saqiyaha da mai shan wa mustaqiha da wanda ake shayar da shi duka Allah ya tsine musu albarka imana Allah ya haramta wannan ayyukan gaba daya wanda ke nuna kaga hadarin shan giya ko kuma mu'amala da yin giya Imam Tabarani ya fitar da hadisi a cikin Al-Awsat da sanadi mai kyau hadisin Abdullahi dan Amr qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo Allah tsira da amince Allah sabata a gare shi yace al-khamru ummul khaba'ith giya ita ce uwa abubuwan da ke da muni gaba daya ita ce uwan laifi faman sharibaha lam tuqbal salatuhu 40 yawman duk wanda ya sha giya ba za a karba masa sallar sa ba ta kwana 40 fa in mata wa hiya fi batnihi mata mitatan jahiliya idan ko ya mutu giya na cikin sa to yayi mutuwa irin mutuwar mutanen jahiliya abin da ke nuna maka hadarin giya da kuma shan giya idan ya kasance ba a karba maka sallar kwana 40 ai kaga bone kuma dole kai kuma ba lada ba a karbawa Allah tsare mai kiyaye shi Imam Tarwani ya fitar da hadisi a cikin Al-Awsat da sanadi mai kyau hadisin Abdullahi dan Abbas عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال daga manzon Allah tsira da amince Allah sabbata a gare shi yace al-khamru ummul fawahish kun ga giya ita ce uwar duk wani laifi wa akbarul kaba'ir ita ce mafi girman zunubi man sharibaha waqa ala ummi duk wanda ya shata zai iya abka ma mahaifiyarsa aw khalatihi ko yar uwan mahaifiyarsa wa ammatihi da yar uwar babansa shi yasa dai giya tana da munin gaske tana da illar gaske haramun ne shanta haramun ne sayar da ita walmai ina fata mun gane duk wanda ya je modi ya ci aikin da ya haramun ne kuma kuɗin da ya samu ta hanyar modi haramun ne cin su haramun ne in yi sadaka da su Allah baya karba da za ka ci 'yan miliyar ta hanyar caca da modi in kai zakka ba a su so da ba kuɗinka ba ne ba ana karɓar zakka ga wanda ya cire zakka daga cikin kuɗin shi kuɗin modi ba kuɗinka ba ne ba mallakinka ba ne ina fatan mun gane don haka duk mai yin modi ya ƙoƙarin ya tuba ga Allah ya koma ga Allah ya daina yin modi ya daina yin caca kuɗin da ya samu ya mallaka ta hanyar modi da caca ya yi ƙoƙarin ya rabu da su ta hanyar me
yin wasu abubuwa da za su amfani musulmi gaba ɗaya. Ina fata mun gane irin ga ayyukan da ake bisa hanya yanzu kuna ga ana ta gadodi saboda ruwa sun bata gari ana son a samu musu mafita sai ka je ka sai taninnan siminti ka jibiye cin aikin da za a yi ko kai wata makaranta ko masallaci ko makamantansu dan ka yi mi ka rabu da wannan kuɗin kuma ba za ka yi da niyyar sadaka ba da niyyar ka rabu da su ne shine tuban ka in ka tuba duk kuɗi na haramu haka ake takhallusi wurin tuba da wannan kuɗin in na wani ne kuma tuban ka da gaskiyar cewa ka tuba ka yi mi ka maida masa haƙƙinsa in na gwamnati ne ka maida su cikin baitul mal na gwamnati Allah ka tsare mu ka kiyashe wal ansab haka da gumaka da ake bauta ma kuma bayan Allah wal azlam da kuma ƴan kibau da ake yi al azlam kibau da ake yi domin cabko wani abin da mutum zai samu na alkhairi ko sharri wanda mutanen jahiliya suke yi wanda yau ake yi da sunan duba can ƴan kara ne za a sa guda uku cikin wata batta sai a kalkada su karan guda an rubuta mishi ubangiji na ya umarce ni in yi ɗayan an rubuta mishi ubangiji na ya hana ni ɗayan kuma ba a rubuta masa komi ba idan ka je wurin mai yin kibaukin ya kada sai ya ce ɗauko ɗaya to dama kai akwai abin da ka ƙwallata a ranka kana so ka yi sawa'un fatauci ne za ka yi dubai kake so ka je cana don ka yi sayayyar kasuwa da makamantansu ko kuma wani aure ne ka shirya yi ko za ka kulla wata kasuwanci ne mai muhimmanci a wurinka sai ka zo kana da wannan niyyar cikin zuciya sai ka ɗauko kara guda da ka ɗauko amara ni rabbi kenan ubangiji na ya ce in yi sai ka je kai in ka ɗauko na hani rabbi ubangiji na ya hana na sai ka fasa in ka ɗauko wanda babu komai sai a sake zigawa kuma sai ka ɗauko kaga wannan shine dan kibau da mutane suke yi domin su dace da abin da Allah ya kaddara ma mutum wanda ba gaskiya bane ina fatan mun gane wannan dan kiban ba zai hana abin da Allah ya kaddara a kanka bai faru a kanka to shine a yau ake yin shi a madadin me duba wasu ma dan wayo dan su yaudara al'umma sai ce istikhara ce suke babu wani istikhara yaudara ce duba ce wallahi amana istikhara ina son haraka kasuwa amana istikhara ina son auri wata istikhara annabi ya koya musu habbansa ita kamar yadda yake koya musu suratul fatiha addu'a ce za ka yi bayan kai raka'a biyu ka bai wa Allah zabi cikin abin da kake so kai ce ya Allah abin nan da zani in akwai alkhairi a cikinsa ya Allah ka zartar da shi kafi ni sanin komai ya Allah in kuma ba amfani bane gare ni sharri ne gare ni ya Allah ka kawar da shi daga bare na ka gama kenan fa sai ka shiga haɗin gaban ka in akwai alkhairi a ciki sai Allah ya tayassare maka hanyoyin da zaka iya raskan wannan abin ka same shi sai ga komai na budewa kana samun wadata kana samun yalwar zuciya kana ganin cewa abin kamar zai faru gashi nan amma akwai wani sharri a ciki sai ta samun matsala da targazo cikin abin kayan ajama abin ya watsi a rasa inda yake tunda ka ba Allah zabi kuma ka yarda da shi ka dogara da shi to Allah zai sama maka mafita amma ka ji wurin wani yana zaune ka ce mana istikhara kuma ya ce shi istikhara yake mafi yawan su matsafa ne ko kuma bokai ko kuma mayaudara akwai wani wanda ke mayaudari ne bai iya duba ba amma yana son ya samu kuɗin mutane kawai ka zo ya ce maka kaza ne kawai ka kirga masa kuɗin saka basa kaga wannan mayaudari ne wannan kuma da gaske duba yake yana isti'ana da shedanu da aljanu wurin campo abin da zai faru nan gaba ko abin da ya riga ya gabata na sata da akai kaga wannan ɗan duba ne matsahwa ne masu sihiri ne almuhim dai waɗannan ababen da aka zana gaba ɗayansu haramun ne shari'a ta haramta su shi yasa aka ce rijsun datti ne ƙazamta ne min amali shaitan yana daga cikin aiki na shaitani fajtanibuhu ku nisance shi la'allakum tuflihun tabbat idan kuka yi kaza ku rabauta innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha ku sani kadai shaidan abin da yake so ya abka tsakankaninku adawa da gaba da kyashin juna fil khamri a cikin shan giya wal maisir da yin caca wa yasuddakum an zikrillah kuma ya hana ku dangane da yin zikirin Allah da ambatansa wa anis sala kuma ya hana ku yin sallah fa hal antum muntahun shin za ku bari ne na istifham ne bi ma'ana al'amr ai intahu ku daina kawai ina fatan mun gane ku bari wa ati'u Allah wa ati'u rasul ku yi da'a ga Allah madaukakin sarki haka ku yi da'a ga manzon shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahdharu ku kiyaye saba ma Allah ko manzon shi fa in tawallaytum idan kuka bada baya kuka ki musu da'a da biyayya fa'lamu annama ala rasulina al-balaghul mubin ku sani kawai abin da ke akan mu ko abin da ke akan manzon mu
shine isarwa kawai bayyananna, ya gaya muku ya isar muku da saƙo. In kun ji kun yi aiki da shi za ku tsira, in ba ku yi ba sakamakon haka yana nan wurin mu za mu kama ku da shi. Allah ya ce laisa